An bindigu Usaini yake kawo mani su daga Nijar yake kawo mani su. Daga Nijar yake kawo mani su. Amma shi inda yake ɗauko su ban sani ba. Ni in ya taho da su zai kira ni kuma sai in tahi sai mu haɗe nan cikin Nijar. Haka ihun ka banza in muka haɗe sai ya bani. In ya bani kuma ni sai in kamar da safe ne ya kira ni. To kahin zo gida sai in kira Lawai. Sai ya zo sai in bashi sai ya tafi da su. In kuma kaman haka da mangariba ne misali muka haɗe da shi to su ne zan kawo su gidana sai waɗannan abun da suke su miliyan 4 suke can ya kawo mani ita ne ya ce mani in sai da mai ita kowace gida bai gaya mani kudinta ba a lokacin da saboda bai taba kawo mani irinta ba to da na kira su waɗannan wanda ake kai ma kaya na ba su kutuncin gyaɗan sai suka ce ba su amfani da ita sai su kira shi sai ya je sai su ba shi kuɗi in suka ba shi kuɗi kuma sai ya kawo mani in kuma in ya kawo mani